Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina mana maraba da zuwa wannan aji na Halal Business Class. Aji ne da zai koyar da kai ta yaya za ka ke amfani da wayanka domin kai ma ka fara samun kuɗi a online, kai ma ka fara cin ribar online. Saboda mafi yawancin mutane sukan sayi waya ne kawai saboda kira, a shiga TikTok a ta scrolling ba tare da an samu ko sisi ba. So sai ka ga mutum in zai maka lissafin kuɗin da ya kashe na data a wayansa, za ka sha mamaki. So insha Allah zuwanka wannan class zai sa ka daina wannan asaran data din, ka kume da wani lokacin da kake batawa domin ka fara samun kuɗi a online insha Allah. So ina mana barka da zuwa wannan aji domin koyon yadda zaka ke samu akalla naira 200,000 a duk wata kuma ta hanyar halal. Saboda yawanci kowane irin addini yake ya kamata a ce kana samun kuɗi ne ta hanyar da ya dace. Saboda duk yawan kuɗi idan kana samun su ta hanyar da ya dace ba lallai bane su lasting, so za ka kaman ana hura musu iska. So insha Allah za mu bayani a wannan class ta yaya za ka fara samun kuɗi a online kuma ta hanyar halal akalla naira 200,000 a duk wata kuma ta hanyar halal. Kuma wannan kuɗin da zaka ke samu zaka ke amfani ne da wayanka kawai, wayanka dai da kake kallo yanzu ita kawai ta ishe ka, saboda yanzu muna digital era ne, saboda waya ta wuce duk da ake tunani, abubuwa da yawa ana yi da waya. So ta yaya kai ma zaka mai da wannan wayan naka ta zama da cewa tana baka kuɗi ba wai tana karɓe maka ba. So wannan shine. Sannan kuma ba wai na ce muku ina samun kuɗi ba, a'a nuna muku proof, ma'ana nuna muku shaida. Saboda Hausawa suna cewa idan mutum zai baka riga ka fara duba ta wuyansa tukunna kaga shi abun ya ishe sa kafin shi zai baka. So shine. So idan kuka duba daga nan za ku ga daga nan kamfanin Bafos sun biya ni naira 225,600. So za ku ga sun ɗauki charges sun naira 100. So wannan wani kamfani ne wanda nake aiki da su, sannan kuma wanda zan mana bayani a gaba insha Allah. Sannan kuma nan za ku ga gashi nan kamfanin Sales Rocket sun biya naira 310,500. Sannan ga alat ɗin su ma, sannan kuma nan kamfanin Sela sun biya ni naira 208,900 sorry da 190 gashi sun ɗauki charges ɗin sun naira 50. So sannan kuma daga nan wajen again za ku ga kamfanin Espania sun biya naira 85,000. Haka ma nan kamfanin Sales Rocket again sun ƙara biya naira 419,850. So daga nan kuma again za ku ga kamfanin Sales Rocket sun ƙara biya naira 211,500. Haka nan kamfanin Sela sun ƙara biya naira 210,000 da naira 100 su da charges sun naira 50. So duka wayannan kuɗin da na samu na yi amfani da wayana hannu kawai. So na yi amfani da smartphone ne na amfani da samu wannan kuɗin, wanda kowanne daga ciki duk alatin da nake receiving ina receiving nashi ne within sati ɗaya kawai. Duk a cikin sati ɗaya nake irin wannan nake yin abubuwan da nake sai da ko in sai da product ko kuma ne wani aiki a biya ni. So insha Allah a cikin wannan class za mu yi bayani dalla kuma daki yadda za ka fahimta ta yaya kai ma za ka fara, me kake buƙata da me ka yi. So shine insha Allah wannan class za mu yi, sannan kuma ka sa a ranka cewa kai ma za ka iya. So shine, saboda ni karan kana ba wai da yawa aka haife ni ba. So insha Allah kai ma za ka iya. So bari mu shiga cikin class din. Sannan kuma kafin mu fara wannan class din, kafin mu yi nisa a wannan class din, akwai gargaɗi ko in ce warning da zan yi, saboda zai zama da cewa ka san mene ya kamata ka yi, mene bai kamata ka yi ba. So wannan class ne na masu burin canza rayuwar samun kuɗin su a online. So idan kana da buri na fara samun kuɗi a online, insha Allah ka zo inda dace. Abin da ya rage maka kawai shine ka nutsu ka saurara, za ka fahimci yadda tsarin yake da kuma yadda za ka fara. Sannan kuma wannan class ba na referral business ba ne. So akwai wanda za ka ga suna sharing link ta ko ina, ta koyaushe za ka mutum yana maka sharing link, sai ka rasa link nan menene. A za ga an ce maka Ahmad Abdulsamad Buwa zai raba 10,000, Dangote a kamfanin Ofe, kamfanin waye, sai ka mutu ta share link. So kuma lissafin da zai maka lissafi shi ne shi ma ba wannan wai iya su fara samun kuɗi a online ne, wanda wannan ba haka bane, kawai yana wahala kan shi ne. Shine kawai hanyar da zaka samu kuɗi a online, kawai ka je ka koyi wani aiki, ka koyi wani skill, wanda shine za mu yi bayani a wannan class. Kana da irin wannan tunanin, wannan class ba naka bane. Sannan kuma wannan class ba na ka saka 10,000 bane ta zama 100,000 ba tare da ka aikin komai ba. So maganar gaskiya shine babu yadda za a ce mutum zai ninka maka kuɗi kuma ya nemi kuɗin ka da yake hannun ka, ya nemi kuɗin ka ya ce wai ka kawo 10,000 zai ninka mata kuma zai 100,000. Ta yaya?
an cuci mutane ta wannan bangaren da yawa. Babu yadda za a yi mutum ya zo ya ce maka ka kawo naira 10,000 za a ninka mata zama 100,000 ko kuma ka kawo naira 20,000 a ninka mata zama 200,000. Babu yadda za a yi wannan abu ya kasance. Kawai san rai ne kuma san zuciya irin na mutanen shine kawai. So in ba a taɓa maka irin wannan ba, tun daga yanzu ka fara samun ilimi, kada ka yadda wani ya zo DM ɗin kawai da zancen ka kawo 10,000 za a ninka mata zama 10,000. A'a, kawai abin da za ka sa a ranka shine kai aiki ka samu kuɗi, shine kawai, shine abin da za mu yi bayani a wannan class ɗin. Sannan kuma wannan class ɗin ba na masu gaggawan samun kuɗi ba ne, ko kuma in platform cash out. In kana da gaggawa kana so ka samu kuɗi faka ba tare da ka aiki ba, kawai kana so kawai kana shigowa ka fara samun kuɗi ba tare da ka koyi wani abu ko ka aiki ba, wannan class ɗin ba naka bane. So shine, so ko kada ka ji an ce maka ana samun kuɗi a wallahi dole sai ka koyi wani abu. Kawai bambancin ka shine kana zanna a waje ɗaya ne, kana amfani da wayan naka domin ka samu kuɗi, shine kawai. Sannan kuma abu na ƙarshe shine, idan ba za ka iya tsayawa minti 20 zuwa minti 30 domin ka fahimci wannan class ɗin ba, wannan class ɗin ba naka bane, magana gaskiya kenan. So za ka iya ɓata awa ɗaya ko sama da awa 2 kana scrolling a TikTok ko a Facebook ba tare da ka samu ko sisi ba, sai dai kuɗin ka ma ya kare da kuma asarar lokacin ka da kai. A wannan class da za a koyar da kai ta yaya ka fara samun kuɗi a online, ta yaya ka yi amfani da lokacin ka a yanda ya dace, shine ba za ka iya tsayawa ka saurara ba abin da zai amfane ka. So in ba za ka iya tsayawa ba, wannan class ɗin ba naka bane. So waye ni? Ya kamata kafin mu yi nisa a wannan class ɗin kusan waye ni, sannan kuma waye ne yake magana. Sau da na san mafi yawancin mutane su sani sunana Muhammad Aliyu, sannan kuma ni digital entrepreneur ne da kuma coach. Ma'ana ni ɗan kasuwa ne amma na online. So da kuma na yi a zahiri amma dai ba kamar da nake a online ba. Sannan kuma ina koyar da mutane ta yadda su bunƙasa kasuwancin su a online da kuma dai wata hanyoyi na samun kuɗi. Sannan kuma na koyar da mutane sama da mutum 2,000 a online. Na koyar da mutane daban-daban wanda ban san, sai na dai takaita ne 2,000 gaskiya saboda suna da yawa sosai. Mun gane, wasu na koyar da su yadda za su samu kuɗi a online, wasu na koyar da su yadda za su bunƙasa kasuwancin su wajen amfani da Facebook, a TikTok, a Instagram su da sauransu. Sannan kuma ni CEO ne na Alfaus Skills Hub. Menene Alfaus Skills Hub? Academy ne wanda muke koyar da ƴan uwa da za su bunƙasa kasuwancin su, yadda za su samu kuɗi a online da dai sauran skills, online skills da muke da su. Wanda mutum in dai ya amfani da abin da koyar da shi, babu abin da zai hana ba zai samu kuɗi ba. So wannan shine. Sannan kuma alƙawari na anan shine kafin mu nisa a wannan class zan yi bayani dalla kuma daki yadda ko da ɗan primary ne ya saurari wannan bayanin zai fahimci me nake nufi, sannan kuma me ne ake so ma a maka bayani, sannan kuma ta yaya zaka samu kuɗi da bayanin da aka maka insha Allah. Sannan kuma zan ba da kyauta wanda darajar ta kai kimanin naira 120 zuwa ga wanda suke da rabo, wanda suka saurari class ɗin nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wanda na san in dai har ka fara sauraron wannan class ɗin bana jin zaka yadda wani abu ya dauke maka hankali, saboda abu ne wanda zai taimake ka, zai taimaki rayuwanka, zai taimaki rayuwar samun kuɗinka, duk abin da zai ƙara maka kuɗin shiga. So a tabbas abu ne wanda zai taimaki rayuwanka. So na san da haka. So Allah ya ba wa mai rabo sa'a. So sorry idan kuka duba da kyau za ku ga nan wajen kafin na fara online business da kuma bayan na fara, idan kuka duba da kyau daga nan wajen za ku ga kaina a nan sai a hankali. Sannan kuma daga nan wajen za ku ga alhamdulillah, kuna kallo na ai gashi nan alhamdulillah. So internet ne kai kan iya canza mutum kamar kiftawan ido haka, kamar kiftawan ido. So idan kai ka samu information, ka samu bayani mai kyau, ka samu wanda zai koyar da kai yadda ya kamata, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Kawai abin da ya rage maka shine ka nutsu, ka fahimci abin yake da kuma ya za ka yi. That's all, shine kawai. So wannan ne kafin na fara samun kuɗi a online da kuma bayan na fara, but alhamdulillah muna cikin godiyar Allah. So in kana buƙatan insha Allah in dai har kai abin da ya kamata, zaka iya fina ma, zaka iya fin fiye da abin da kake gani kamar yadda na irin canzawa zuwa haka. So me ne suke cewa a kaina, ma'ana me ɗalibai na suke cewa a kaina, idan har da gaske ne wannan business ɗin bai kamata a ce ni kaɗai nake samun kuɗi ba. Ya kamata a ce akwai ɗalibai na, akwai na ƙasa da ni wanda su ma na koyar da su kuma suna samun kuɗi da shi. Haka abin ya kamata ya kasance, haka ba? So shine. So daga nan wajen za ku ga support group namu, DMA support group, nan kuma Fasos mentorship group. So duk kusan dukkan group din muna student din mu suna ciki, ɗaliban mu suna ciki. Za ku ga daga nan wajen Yakubu Awole ya ce alhamdulillah congratulations to me, ya samu naira 60,000 a cikin sati ɗaya. Sai kuma wannan Abdul Muhsin
ya ce alhamdulillah yana miƙa godiya ga zuwa gare ku da jajircewanku akan wannan business da kuke yi amana. Allah ya saka muku da alkhairi da aljanna video sai ce especially ya ce musamman Muhammad Aliyu ya bani ƙarfin gwiwa sosai. Wallahi I don't have anything to say about him face na cigaba da yi masa addu'a. Allah ya insha Allah da masu sauran videos. So wannan ya samu a cikin kwana sorry a cikin yini ɗaya ne na gaske samu wannan 30,000 a cikin yini ɗaya ne same ta. So wannan idan aka ce maka zaka samu fiye da naira 200,000 a wata karka ji mamaki. So imagine wannan ya samu a cikin sati ɗaya. Sai kuma nan wajen ga ta nan Maryam Muhammad tana cewa alhamdulillah gaba dai wata rana sai millions to ta samu naira 50,000 a cikin sati ɗaya. Tana targeting gaba saboda in kana business ana buƙatar kake motsi zuwa gaba a hankali ba wai kai wasu a waje ɗaya ba, ana buƙatar kana ƙara tunanin ya za a yi gaban ƙaramin ƙasa business ɗin. Haka abu ne kamata ya kasance. Sannan kuma daga nan za ku ga gashi Bilkis Kasim ta samu naira 120,000 ita ma cikin sati ɗaya. So duk sati ne ake implementing, ya danganta da irin yanayin wani kamfani ne kai ake da su, wasu sati wasu kuma kullum. Sannan kuma ya danganta da irin yanayin payment daga shiryawa kanka sai ko kuma yadda suka baka. Sannan kuma za ku ga shi daga nan Bashar Muhammad ya ce Muhammad Aliyu last week ya samu 65,000. Sannan kuma wannan satin ya samu naira 35,000 sai ce alhamdulillah for the internet. So in ba online ba lokacin yadda ya sami Muhammad wallahi ni in ba online ba ban taɓa tunanin zan iya samu irin wannan kuɗin ba. Na ce so kai abin da ya kamata ne kuma ka samu bayani ka samu information a inda ya dace. Sai kuma gashi nan daga nan malama Khadija tana cewa ta daga ɓata lokacin da take yi a online da ɓata data da take yi ta zo tana samun kuɗi. Sannan kuma ba zama taɓa tunanin za ta iya ita kanta ba taɓa tunanin cewa za ta kasance iya a haka duk da kasancewar ta matar aure sannan kuma tana da yara. Hakan bai sa ta me yake da suna hakan bai hana ta domin ta ci gaba da samun kuɗi a online ba. So dan kasancewanki matar aure ko kasancewanki kina da yara hakan ba zai sa ki ji cewa ba za ki iya ba. Akwai wanda suna da irin ayyuka da yawa kuma sun fi naka amma kuma sun yi scheduling tsara lokaci ne kawai kai abin da ya dace a lokacin da ya dace. So take cewa a faɗa wanda ba su join ba, they are missing a lot of things. Suna missing da yawa, sun missing abubuwa da yawa. So idan har baka cikin wannan class ba kuma a ce baka yi join ba ko baka cikin mentorship group din, so kana missing. So shine. So shin wani business ne wannan nake ta magana akai? Ya kamata a ce na mana bayani wannan business din wani kalan business ne. Na san wani zai ce Muhammad Aliyu kan wani kalan business ne yake ta mana bayani akai, wani kalan business ne? Ya kamata a ce mun san wani kalan business ne, mu san ta yaya za mu fara saboda mu ma mu fara samun wa'annan kuɗin da ake samu. So kada a yi gaggawa sai mana bayani dalla insha Allah. So ba kowane business bane illa affiliate marketing ko kuma ka ce digital marketing. So na san da yawan kuna jin affiliate marketing maybe baka fahimci bayanin ba ko kuma kana yi wa kallon abun kallon bai kana masa kallon wani iri. Sannan akwai da yawa da suke ma affiliate marketing kallon wani iri haka da so in baka fahimci abu ba ko baka fahimta ba. So insha Allah zan mana bayani dalla gashi nan akan screen za ku ga zan mana bayani dalla yadda zaka fahimci yaya business ɗin yake, yaya ma ainihin ake samun kuɗi da shi, ta yaya ma kai ma zaka fara, sannan da me kake bukata domin ka fara. Zan mana bayani dalla kuma dake kawai abin da nake bukata shine a nutsu a fahimci ni saboda ka fahimci ya abin yake. So shine daga yanzu insha Allah zaka gane cewa mene ya kunsa ma ta yaya ake yi. So idan aka ce affiliate me ake nufi da affiliate? Da aka ce affiliate ana nufin dan tsakiya. Mene dan tsakiya? Kamar a ce dillanci. Yanzu dillalai masu sai da gidaje, masu bada hayan shaguna, masu sai da gonakai, masu bada hayan gona da sauransu, wayannan abubuwan da suke sayarwa ba nasu bane. Kun gane ko kuma wayannan abubuwan da suke bayarwa haya ba nasu bane. Me suke yi? Su yan tsakiya ne kawai, an ba su ne su je su nemo wanda za su saya. Kun gane? So su suna yi ne a zahiri. Kun gane mu kuma muna yi a online. Fatan an fahimci ni. So kai idan aka ce affiliate ake nufi kawai dan tsakiya. Kai ne abu ba naka bane amma kuma za ka nemo wanda zai saya. Fatan an fahimci ni. So shine misalin affiliate kenan. So bari in ƙara mana misali na biyu. Misali idan kuka je kasuwan kantin kwari na Kano ko kuma wasu kasuwanni za ku ga akwai wanda za ku ga sun zanna sun ci wanka. Za ka yi tunanin cewa su suna da shago ko wani abu makamancin haka. Hajiya mai yake so? Kina zuwa bakin kasuwa, hajiya mai yake so? Ina so zan sayi atamfa da lace da sauransu. Mu je shiga shagon mu can ki je ki duba ki gani.
ki saya. So kina zuwa zaki tunanin cewa suna da shago ko kuma wani abu makamancin haka, alhali wa'annan shagunan ma ba nasu bane ma kwata ma. Zaki ga mutum ki dauki kayan ki tafi ki tunanin cewa wannan shagon su ne, alhali kuma ba shagon su bane, kawai su ma suna zuwa ne su nemo customers, in sun nemo su kawo mai shago, in sun kawo mai shago shi kuma sai bayan kin tafi zaki tunanin normal ne, su kai abin da suke shi ne in sun tafi sun nemi customers, sun zo sun nemo ki ko sun nemo ka, kai abin da za su shi ne za su dawo wajen shi mai shago sai ya biya su kasan su na aladan abin da suka sayar. Gani su mu ba muna sai da physical product bane, a online akwai abin da muke kira da digital product, kaya ne amma a online. So zan mana bayani shi dalla daki mu dake insha Allah a nan gaba, sai da kuma zaka fahimci cewa ta yaya zaka fara, mene ma ya kamata ka sayar kai a online. So shine, so shin wannan business din ya halatta, a yi? So kamar da mana bayani, in dai har kai abin da ya dace, sannan kuma kai doni abin da shari'a ta kayyade, so insha Allah zaka samu abin da ya kamata. In har baka sai da abin da ya danganci caca, a giya da kuma abin da ya shafi wani tsiraici, so insha Allah ka ci halal. Me zaka takaita kai abin da ya dace, baka da wani matsala insha Allah, sannan zaka zuwa kai bincike a karan kanka, saboda ka fitar da kanka daga shakku. So wani zai ce yadda ake samun kuɗi dai wannan ya kamata in yi bincike saboda kada je in ci abin da bai kamata ba. Haka ne, ya kamata gaskiya, saboda in ka zaka gama cin daɗi a nan kare kuma can san Allah ya tsare mu. So mene muke saidawa gaba ɗaya a online din? Abin da muke saidawa guda biyu ne gaba ɗaya. Muna saida physical product, sannan muna saida digital product. Menene physical product? Abin da kake gani sannan kuma zaka iya tabawa. Wayar da take hannunka yanzu physical product ne, zaka iya kallo sannan kuma zaka iya tabawa. Yanzu kamar wannan wayar ina kallon ta kuma zan iya taba ta, a tana hannuna, physical product ne. So kujerar da kake zanna akai, gane kana kallo kana iya tabawa, kai abin da zaka gani zaka iya tabawa. So ana sai da su ai, gane irin hula, kayan sawa da sauransu, kana kallon su amma zaka iya taba su. Wannan su ne physical product. Sannan kuma digital product. Menene digital product? Abin da zaka gani amma ba zaka iya kama shi ba. Yanzu wannan webinar din da kake kallo, kana kallo ne amma ba zaka iya kamo shi da hannunka ka rike ba, ka ce ba zaka riko shi, ka ce zaka kamo shi ka rike saboda kana so ka ji shi a hannunka, ba zai yiwu ba. Digital ne, ko kai voice a WhatsApp, kun gane, ko kuma kana jin wani waka ko wa'azi haka, so kana ji ne amma ba za ka iya kamo shi ka rike shi ba, gane. So zama na bayani, sauran bayani akan digital product aka ba. Sannan kuma a ina ne muke samun wa'annan digital product? Ana muke samun su, muke sayarwa. Idan kuka lura za ku ga wannan logo sa, idan kuka lura da wannan ɗinmu na baya za ku ga gashi nan Sales Rocket, ga Sela, ga Pioneer. So wa'annan kasuwanni ne, a nan ne muke samun wa'annan products, wa'annan kayayyaki da muke sayarwa online. Kun fahimce ni? Ko kuma kai wani abu ko kai wani aiki a biya ka, duka a wa'annan kasuwanni kaɗan daga ciki kenan, saboda suna da yawa sosai. So kamar misali a ce Sales Rocket, suna biya in ka sayar da abu, suna biya duk ran Asabar. Sela suna biya duk bayan 24 hours, in dai kai abin da ya kamata 24 hours, ya danganta da irin yanayin abin da ka sayar. Sannan kuma Pioneer suna biya ne duk ran Monday tana yi kudin ka za su sauka. Sai kuma Bafos suna biya ran Friday, ran Friday. Sannan Esplanade ran Friday. Wayannan su ma Staycourt ran Asabar. Ya danganta da irin wanne kake so ka zaba daga ciki kai aiki da su. Kowanne ka ɗauka daga ciki zaka iya aiki da shi kuma ka sayar da abu kuma ka samu kuɗi. That's all. Kamar da kuka gani a baya, wannan in dai har zaka yi abin da ya kamata, zaka iya zuwa kowanne zaka iya zuwa kai registration da shi a nan wajen. In dai kai abin da ya kamata, zaka samu abin da ya dace. So wannan shine. So wannan sune misalan digital product da nace zan mana. Misalin digital product, misali akwai online courses. Ana online courses, misali a ce wani ko ta iya kitso kuma ta iya lalle, za ta iya cewa akwai course da nayi yadda mutum zai lalle, yadda zai haɗa magungunan lalle din duka a online. So idan kina bukata, kawai ki zo ki registration, zan baki wannan course din ki koya. Kun gane wannan course ne, kun gane, saboda duk abin da zai koyar da kai yadda za ka yi wani abu ka koya, wannan ya zama a online, ya zama online course. Kun gane. Sannan kuma akwai ebooks, irin littattafan da ake karantawa online. Kun gane, irin PDFs nan ebooks ne, fatan an fahimce ni. Sannan kuma subscription services. Menene subscription services? Subscription services irin sayan data da kake yi, sayan data na Go subscription na Go TV, DSTV da dai sauransu.
kun gane duka irin wannan abubuwan kana kallon su ne, ka subscription ka sai data amma ba kana kalla dai ka saya amma kuma baka isa ka ce zaka kamo shi ka riƙe shi ba zai yi ba, kun gane. So wannan shine misali na digital product kenan. So me ne yasa mutane suke sayar da digital product, me yasa aka fi so ma a sayar? Na ɗaya shine no delivery charges. Idan ka sayar da digital product a online babu wani zancen wai sai an ɗauka daga wani waje kaza an kai wani waje kaza, a take nan take za a gama wannan kasuwan, nan take za a gama wannan kasuwan a kai ta, gane an gama wannan kasuwa an kai shi an wuce wannan layin. Sannan kuma automation, ana sayar da abun faka za a yi komai a wuce layin kawai, me siya ya siya sakonsa ya isa masa a wannan lokacin shine kawai. Sannan kuma easier to sell, sauƙin sayarwa, babu wani wahala a dakon kaya ko a wani abu, sauƙi ne, cikin sauƙi za a yi shi, kun gane. Sannan kuma more commission, an fi samun commission da yawa, an fi samun kuɗi sosai da sosai inda za a samu commission, kun gane. Misali a ce in ka sayar da abu naira 20,000 za a iya baka kaso 50 na abun da ka sayar, kun gane. Shi za kuke ganin kuɗin da yawa. Zai iya sayar da abu misali a ce abun 20,000 na sayar da shi guda 5, nawa yake da shi kuma za a bani kaso 50, 50,000, kun gane. So shine tsarin yadda digital product ya fi sauki ka sayar da shi a online, fatan an fahimce ni. So wannan sune misalin idan ka sayar da abu, wannan shine misali, kun gane. Misali a ce a nan na sayar da wannan, na sayar da product, ma'ana wani kaya, wani ko in ce wani kaya dai kawai zan iya ce mana misali a nan wajen na sayar da shi, na sayar da guda 2 a nan a ranar, na sayar da guda 2, nawa nake da shi? Product mai darajar naira 20,000 ne. Sannan kuma duk wanda na sayar ina da 50%, ina da kaso 50 a ciki, kun gane. So yanzu idan kuka yi lissafi da kyau zai wahala a ce dillali na zahiri ya sayar da product, ya sayar da wani kaya a ce za a bashi kaso 50 na gidan da aka sayar ko kuma na shagon da aka sayar, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine bambancin na physical product da kuma digital product. Za ka fi samun kuɗi da digital product kuma amma kuma kana zanne a waje ɗaya, fatan an fahimce ni. So a nan wajen na sayar da product guda 2 wanda 20,000 an bani kaso 50, ma'ana 10,000 kun ga 20,000. Na sayar da guda 3 na samu 30,000, nan na sayar da guda 14 a ranar, na sayar da guda 14 na samu kusan kimanin naira 140. Nan a yin na ƙara sayar da guda 2 na samu 20,000. Wannan shi ne zai tabbatar maka da cewa wannan business ne, in kai abin da ya dace za ka samu abin da ya dace, shi ne kawai. So the same a wannan business ɗin na samu kimanin naira miliyan 1,500,000 a cikin wata 3. So idan ba online ba babu inda za ka iya a cikin ƙasa da wannan lokacin kuma kana zanne a waje ɗaya kuma a ce da waya kawai ka samu irin wannan kuɗi. So kawai abin da kake buƙata shine ilimi, kamar da na faɗa wa, kana buƙatar ilimi ka fahimci abin yake, sannan kuma ta yaya za ka yi, shine iya abin da kake buƙata kenan. So ta ina za ka fara? Na san da yawan ku suna tunanin to yanzu Muhammad ta ina zan fara, ya zan fara, me nake buƙata ma domin na fara? Shine abin da ya kawo mu wannan webinar din, ka fahimtar da kai, sannan kuma da ƴan uwa wanda suke fahimtar abin da yake faɗa, da kuma wanda yake so ya mutumin da yake so ya taimaki rayuwar shi, kana so ka canza tsarin yadda kai zaka ƙara samun kuɗin shiga, saboda yanayin yadda ƙasa take ci da yanayin abubuwa, a ce hanyar samun kuɗin guda ɗaya ne akwai damuwa. Wannan shine kawai. So abubuwa 3 kawai kake buƙata, abubuwa guda 3 kawai kake da buƙata. Na farko kana da buƙatan wayanka, na biyu kana da buƙatan internet connection wato data, wanda in baka da shi ma yanzu ba za ka iya kallo na ba, shine kawai. Sai na kuma na 3 kana buƙatan DMA. Menene DMA? Digital, idan aka ce DMA ana nufin Digital Marketing for Arewa. Wani program ne wanda aka yi shi, program da aka yi shi wanda domin ka fahimci ta yaya za ka fara yin online business din, domin musamman ma ga beginners wanda ba su ma san menene online business din ba, ba su ma san ta yaya ma za su fara ba, kun gane. So an yi shi ne saboda beginners, musamman wanda ba su sani ba, da kuma waɗanda suke so su ƙara ilimin su, suke so su ƙara sanin su akan shekarar kansa digital marketing. Kuma saboda digital marketing yana da faɗi, akwai abubuwa da yawa wanda idan har baka samu wanda zai guide naka ba, ka samu wanda zai koyar da kai, sanar da kai ba, ya fahimtar da kai, so baka san gararan ba ne ka sha wahala, gane. So digital marketing program ne da aka yi shi saboda musamman mutanen mu na masu jin Hausa, gane. So zaka fahimci ta yaya zaka fara, sannan kuma me ya kamata ka yi. So bari mu ga menene a cikin DMA, sannan kuma menene DMA ya kusa. So abu na farko shine
yanzu misali a ce kowanne daga cikin waɗannan abubuwan da DMA ya kunsa, abubuwan da suke cikin DMA, kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin DMA kenan wanda mutum zai koya idan ya mallaki wannan program din. Kowanne a ce zaka biya kuɗi shi daban ka koye shi, kowanne a ce zaka biya kuɗi daban ka koye shi. So kun ga shi nan ga price din su a nan wajen kowanne. So abu na farko shine mindset shift, ma'ana yadda zaka canza tunaninka daga cewa online ba a samun kuɗi, a online ƙarya ne, ka online duk shirme ne, kun gane, saboda ka samu wani experience mara kyau a gefe. Saboda dama ba lallai bane kana shigowa online ka fara da mutanen kirki, yana wahala, amma in kai sa aka haɗu da mutum kirki daga farko, so congratulations, so ka samu wannan mummunan experience din ba. So in ka shigo ka samu abin da ya kamata, so ina taya ka murna gaskiya. Sannan kuma abu na biyu shine affiliate marketing. Ta yaya zaka fahimci yadda zaka yi affiliate marketing? So wannan darajar shi ta kai kimanin naira 15,000. Sai kuma sponsored ads, ta yaya zaka tallata da kayan ka online, kun gane, zaka iya kallon posting din wani, zaka ga ka san baka following nashi amma kuma zaka kalli posting din shi, wannan ya sa ka dole ne ka kalli wannan tallan kayan nashi, kun gane. Maybe ma wata kila kuma ka ji kana da sha'awan ka sai wannan kayan, kuma gaskiya shi ya samu abin da yake so. Sai kuma WhatsApp marketing. So da yawan mutane suna tunanin cewa akwai WhatsApp amfanin shi kawai a shigo a yi chatting ne, in chatting kawai shikenan an gama, in chatting kawai shikenan kawai mun kana chatting na ɗaura status, na sharing waye, na sharing gulma da waye da sauransu. Iya abin da mutane suke tunanin amfanin WhatsApp kenan, wanda kuma WhatsApp ya wuce wannan lissafi. WhatsApp ana samun kuɗi sosai da WhatsApp. Duk wayannan kuɗin da kuka ga ya samu, na yi amfani da WhatsApp. So duka a WhatsApp ne ake yin wannan marketing ne, kun gane. Sannan kuma da wasu social media platforms, kun gane. So duka a WhatsApp ne. So mutane suna rena WhatsApp sosai. So ni ina value na WhatsApp, ina girmama WhatsApp sosai. So akwai WhatsApp marketing. Ta yaya zaka yi marketing da WhatsApp? Ta yaya zaka yi amfani da WhatsApp domin ka samu kuɗi? Duka wannan da darajar shi ta kai kimanin naira 20,000 na WhatsApp kadai. Sai kuma sales funnel, sai kuma product research. So ta yaya ne zaka yi research akan kalan product da ya kamata ka sayar? Ta yaya zaka gane cewa wannan ma za a saye shi, wannan ba za a saya ba, ko kuma wannan zan wahal da kaina ne kawai? Zai iya ka yi registration da wancan platform din, amma kuma baka san cewa ta yaya za a sayi wannan product din, ta yaya za a sayi wannan kayayyakin naka, kun gane. Sai kuma abu na biyu shine WhatsApp automation. Da yawan ku suna amfani da WhatsApp, za ka ga kama mutum magana ko kuma irin kama wani kamfani magana, za ka ga maka magana kawai zuwa ɗaya kawai, ba tare da kuma za ka ce ta yaya za a yi ko 12 dare ko karfe 1 dare, za ka ga tunanin cewa su wayannan ba sa bacci ne. A automation ne kawai, an seta tsari ne. Ta yaya ne zai ke maka reply ko da a ce ba kowa, kun gane. So kai ma ka da irin wannan abubuwan a business ka zai taimake ka, wanda ko da kana bacci baka da matsala, har a transaction yadda ya kamata, an wuce layin kawai. So wasu automation kenan. Sai kuma sales closing. Ta yaya ne zaka sayar wa mutane a online ko da a ce ba su san ka ba, gane. Saboda online ne customers zaka haɗu da su, baka taɓa kallon su ba, baka taɓa kallon haɗuwa da su face to face ba, kun gane. Amma ta yaya zaka sayar musu, kun gane. Sai kuma Facebook ads. Idan aka ce Facebook ads, misali kamar da na mana bayani a baya, Facebook ads shine tallatar da kayanka a Facebook ko kuma a Instagram. Ka sa mutane su kalli wannan posting din ko da a ce ba sa following naka. Fatan an fahimce ni. Dole su kalla, in suka kalla dole za ka samu kuma wa'inda suke da sha'awa wannan abun naka su saya, kun gane. Ba wai lalle sai wa'inda ka sani bane za su saya kayanka. A idan ka koyi wannan Facebook a can, za ka taimaki kanka, za ka taimaki business ɗinka, kowane kalan business kake yi. Sai kuma copywriting. Ta yaya ne za ka tsara bayani yadda mutum in ya kalla dole ya fahimci me kake so ka yi? Saboda wani kawai zai rubutu ne kawai ya saka ba tare da lissafi ba. So wannan ilimi ne shi ma mai zaman kanshi, wanda idan kowanne za ka biya shi da ka koya, kana buƙatar naira 174 domin ka koyi wa'annan skills. So idan aka ce kowanne sai ka biya shi daban-daban, so amma duka wa'annan an haɗa masu a waje ɗaya ne. Sai kuma akwai bonus, wanda akwai graphic design, wanda za ka koyi da za ka haɗa flyer, banner, logo da sauransu. Sannan kuma da za ka yi amfani da AI ka yi design. So ana amfani da AI sosai. Wato za ka fara koyon ta yaya za ka fara da kanka tukunna. Idan ka iya yi da kanka, so in ka zo da AI din kawai hire ya maka wasu kwaskwari ma da sauransu, kun gane. So shine. Sannan kuma akwai mentorship, wanda in mutum ya ce in guide din sai da ake business din ba tare da ya mallaki wannan program din ba, sai ya biya naira 15,000. So shine saboda lokaci na zan baka. Domin na koyar da kai. Sai kuma class template ina. So a wannan class template ina ya making da shine the same ne making wancan 1.5 million din.
da wannan class template gane. So idan ka ce in baka shi, in kai ba ɗalibin ba ne, so baka cikin mentorship group din mu, dole sai ka biya naira 12,000 kafin na baka. Sai kuma weekly session, duk ƙarshen sati muna yin class akan ta yaya mene problem ɗinka, mene ka samu matsala da shi, kun gane, sannan kuma ta yaya za a gyara maka. Duk ƙarshen sati, duk da ma akwai support group wanda duk abin da mutum bai gane ba yakan yi tambaya a ciki, wanda shi ma darajar su gaba ɗaya ta kai kimanin naira 32,000, wanda idan ka haɗa da na farkon da na biyun zai baka kimanin naira 206,000 cicif. So yanzu misali a ce ka biya wayannan kuɗin, sai ka biya wannan kuɗin naira 206,000 kafin ka fara wannan business din. Shin za ka biya? Kamar kan ka tambaya, idan aka ce in biya wannan kuɗin, duba da yanayin da kuɗin da muke samu da kuma yanayin da ɗalibai na suke samu, shin za ka biya wannan kuɗin? So idan ma aka ce ka biya, ko da a ce ka biya wannan kuɗin fa, wanda ka bawa, in ka biya wannan kuɗin kuma misali a ce in har aka ce ma dole sai ka biya, misali su fa ka cuci wanda ne ka biya shi, saboda me yasa? Ilimi ne wanda ya koyar da kai, wanda za ka iya amfani da wannan ilimin har ƙarshen rayuwanka ka ci gaba da samun kuɗi da shi, gane. So ka cuci wanda ka bashi wannan kuɗin, saboda ku duba irin kuɗin da na samu, sannan kuma kuɗin da nake ci gaba da samu, kuma har yanzu ina kan samu, alhamdulillah. Babu ranar da za a ce wai an daina samu ko na abu makamancin haka. Inda za a ci gaba da siya da sayarwa, za mu ci gaba da samun kuɗi insha Allah. So idan aka ce za ka biya wannan kuɗin, balantana ba kuma ba za ka biya wannan kuɗin ba. So shine, so sannan da yawan ku za su fara tunanin, so nawa ya kamata a ce na biya, me ne ya kamata a ce na biya domin na koyi wannan business din. So wani zai fara tunanin, to nawa ne ya kamata mutum a ce ya biya. So DMA bai kai naira 70,000 ba, kai ko DMA ko naira 50,000 bai kai ba, ko kuma naira 40,000, kai ko da 35,000 DMA bai kai ba, balantana kai tunanin cewa sai ka biya naira 35,000 kafin ka koya. DMA ma'ana digital marketing for arewa naira 30,000 ne kacal. Idan kana so ka koyi wannan business za ka biya naira 30,000 kacal. Sannan kuma kada ku manta, na ce daga ƙarshen wannan webinar din akwai kit, akwai kyauta ta musamman wanda zan bayar ga waɗanda Allah ya taimake su suka tsaya suka fahimci wannan, suka ji bayanin da ne nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. So in ka tsaya, so ina taya ka murna, congratulations, kana daga cikin wanda za su samu wannan gifting insha Allah. So congratulations. So limited time offer, wannan offer din ba jimawa za ta yi ba. So yanzu kana da damar da za ka biya naira 12,000 kacal, naira 12,000 naira, ba naira 30,000 ba, naira 12,000 kacal kake da damar da za ka biya. Fatan an fahimce ni. So dalilin da yasa za ka biya wannan naira 12,000 shine duka wayannan abubuwan da za ka koya ka cika cikin support group namu, sannan mu baka irin e-books mu, sannan kuma duk wani abin da baka gane ba za ka ke samun amsan shi. Sannan kuma mutum zai tunanin, to ta yaya za a yi abin 30,000 ne kuma naira 12,000 zuwa ɗaya haka. Idan kuka duba da ƙasa za ku an saka minus 60%, ma'ana kaso 60 na wannan kuɗin an zabtare shi, an rage shi, saboda ga waɗanda Allah ya taimake su kalli wannan webinar din a wannan lokacin. In dai haka kalli wannan webinar din a wannan lokacin, ina taya ka murna, congratulations. Dalilin shi ne muna updating course wanda mun kusan kaso 85 na updating din. So da zarar mun kammala updating din, insha Allah kudin course mu zai koma naira 30,000. So shine muna kammala updating din. Wannan dalilin updating din ne, mutane da yawa suna magana course din yayi tsada waye da sauransu. So wannan updating din ne yasa muka yi wannan sabon webinar din, saboda mutane su samu wannan damar shiga wannan business din. Saboda maganar gaskiya shine ba ina jin bakin ciki ga mutum yana da babban waya, kai ko wayan ka ko naira 80,000 kasi ko 100, bai kamata a ce kawai tana zanen ne ka saka data kai kallo kai scrolling kai gulmo da wayewa da sauransu a online ba tare da kana samun kuɗi ba. Abun yana bani takaici. So shine, so shi sa muka rage kaso 60 minus 60% a cikin wannan kuɗi na wannan course. In dai har ka kalli wannan, kana kallon wannan webinar din yanzu, ina taya ka murna. Su kada ka bari wannan damar ta wuce ka, saboda wani lokaci dama ta kan zo sau ɗaya ne a rayuwa. Shine kawai zai yiwu ka kalli wannan webinar din yanzu, daga baya kuma ka ji an ce maka kuɗin wannan course ya koma naira 30,000, ba abun mamaki bane. So shine saboda mun kaso 80 na update na course muna ƙara wasu skills a ciki, wasu dabaru yadda mutum zai yi domin ya ƙara samun kuɗi. So akwai wayancan a ciki, muna ƙoƙarin mu ƙara wasu da yawa a ciki, saboda kusan ko da yaushe muna update duk wani sabon abu da ya zo, duk wani abu da
aka samu tangarda da akan shi muka yi kokari mu canza ko kuma mu ƙara wasu abubuwa masu inganci a ciki. So in dai haka zo wannan bangaren wannan sashi ina taya ga murna, kana iya daga cikin wanda samu wannan course a naira 12,000 insha Allah. So sannan kuma bayan kayan registration za ka samu free wani affiliate account wanda wannan bonus ne kawai iya waɗanda suka samu wannan suka yi registration akan naira 12,000 suka samu wannan garabasa na minus 60% kenan, ragowa na kaso 60 daga cikin course kun gane. So za ka samu free wani affiliate account, za ka samu free account na seller kuma na Bafos, sai kuma lifetime access to the lesson. Za ka samu access da course ɗinka ko da yaushe kana da damar da za ka iya shiga cikin course ɗinka na ƙarshen har ƙarshen rayuwa kun gane. So za ka samu lifetime access ko da yaushe za ka iya shiga course ɗinka. Iya waɗanda suka samu course ɗin nan akan naira 12,000 kenan. Sai kuma full mentorship, duk wannan support group ɗin da kuka kalla za ka samu damar ka shiga wannan group ɗin, za ka shige shi, za ka shiga wannan group ɗin. Duk wayannan abubuwan da kaga ana yi kai ma za a yi da kai insha Allah, inda ka mai da hankali kai abin da ya kamata. Sannan WhatsApp marketing hacks, duk wannan bayanin da mana akan WhatsApp, yadda ake samun kuɗi a WhatsApp da kuma kuɗaɗen da samu a WhatsApp, dukka wayannan za ka samu wayannan bayanan. Wannan PDF ne na musamman da kuma akwai shi a cikin course, kuma a yanzu za mu ƙara bayani akan shi kun gane a cikin PDF, saboda ka fahimci cewa WhatsApp ma ba wajen wasa bane. Wannan ma za ka same shi, wannan bonus bayan kayan registration. Sannan kuma class template ɗina shi ma za ka same shi, class template ne wanda na yi amfani da shi na samu almost 1.5 million. So kun ga ba wai abin wasa bane, bana kawai ba da shi haka kawai dole sai an biya ni, amma kai da ka same shi free. Sannan kuma weekly session da na faɗa mana akwai program da muke duk ƙarshen sati, duk wani abin da ba gane ba in akwai wani update da za mu yi kun gane. So shine, so wannan updating da za mu yi babban update ne saboda akwai gyararraki da yawa da za mu yi wanda da mutane da yawa suna complain a kuɗin bus ɗin kaza da sauransu. So wannan dama ne kake da shi, har ka samu dama kana kallon wani mobile da sabon mobile ɗin a yanzu. So congratulations, ina taya ka murna. So congratulations, ina taya ka murna ga duk wanda ya zo wannan sashe, ina taya ka murna saboda kana kokarin ka dauki daman da za ta canza maka rayuwa insha Allah. Saboda a ci kana samun banda kuɗin da kake samu a sana'ar da kake yi, a ci kana samu akalla naira 200,000 a duk wata ko kuma fiye da haka, ya danganta da irin yanayin kokarin ka. Yanayin samun ka ne shine kawai. So kaga abun murna ne, za ka samu damar da za ka taimaki kanka, taimaki yan uwanka, musamman ma a ce ka taimaki mahaifanka. So ga abun burgewa ne sannan kuma abun jin daɗi ne. So ina taya ka murna. So abin da za ka yi shi ne domin ka samu damar yin registration kafin lokaci ya ƙure. So just ka je DM ɗin wanda ya baka wannan webinar ɗin, na link na wannan webinar ɗin, just ka je DM ɗinsa ka rubuta masa kalman I'm ready. Idan kuma ni ne already kana da asset zai, just ka rubuta masa kalman I'm ready kawai, ka shirya domin ka fara yin wannan business ba tare da bata lokaci ba. So shine, so daga ƙarshe zaɓi biyu ne rage gare ka, ka ce wannan business ɗin gaskiya ya kamata na yi saboda in taimaki kaina, saboda yanayin ƙasa ya canza, abubuwa kullum ƙara tsada suke, abubuwa kullum canzawa suke, ya kamata a ce in samu ƙarin kuɗin shiga. Saboda idan kuka lura dukkan masu kuɗin duniya, duk wani wanda kuka san yana da kuɗi na gaske baya taɓa riƙe hanya guda ɗaya a ce ita ɗaya ce wai take samun kuɗi ita. Babu shi, daga 2, 3 wasu ma da yawa kun gane. Ka samu hanyoyi da yawa na samun kuɗi shine ainihin wanda zaka zama ka samu freedom, kana da lokacin da zaka yi abin da kake so sannan kuma a lokacin da kaga dama, shine kawai. So zai zama da cewa kana da hanyar da kake samun kuɗi a internet da kuma physical business ɗinka, business a zahiri kenan. So shine, sannan kuma daga ƙarshe zaka iya cewa kai wannan business ɗin ni fa bana tunanin zan iya, ni gaskiya rago ne ba zan iya koyo ba, sannan kuma bana tunanin ma kawai wannan business ɗin gaskiya ne. So zaka iya faɗan hakan ka so, amma ka sani shine Najeriya ta wuce duk yadda kake tunani. Idan ba kai abin da ya kamata ba za ka ga abin da ya kamata ba, shine kawai. So abu mafi sauki shine kai abin da ya dace, shine kawai domin ka taimaki kanka, taimaki yan uwanka, ka taimaki iyalanka. So shine, idan ka samu matsala an cuce ka a wani bangare na wani business, kada ka yanke rai da samun ci gaba ko kuma rai da samun kuɗi a online. So shine, so ko ina akwai mutanen kirki. So shine, so kun ga na bada lokaci na bada komai na zo ina mana bayani akan wannan business. So ya kamata a ce ka dauki dama kafin lokaci ya ƙure maka. So wannan shine, so da kamar yadda na faɗa mana shine abin da zaka yi shine kawai ka je DM ɗin wanda ya baka wannan link na wannan webinar din, ka rubuta masa I'm ready,
zai maka bayani da zaka yi registration, da kake bukata da ka yi registration, duk wani abun da kake bukata zai maka bayani, zaka tura masa. Bayan ka yi payment ɗinka zai maka bayani duk wani abun da ya kamata ka tura masa da zai maka registration, zai faɗa maka in ma zai baka dama ka registration da kanka duka dai, so zai maka bayani, just ka je ka masa magana da I'm ready. Idan kuma ni kake da contact dina normal already kana da shi, just kan magana a DM ɗina da I'm ready. So Allah ya bawa mai rabo sa'a.